Okay, sama she ha yawa da sakal wallahi da sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu sai da an kace karmiyo zaɗin ubangidan su balaluwa ya shawayo muke can kaniyar mutum jiya har yanzu she haka da sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu sai da an kace karmiyo zaɗin ubangidan su balaluwa ya shawayo muke can kaniyar mutum jiya har yanzu sakal da fara zan sa sarki na guda daya mai kishin mu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu sarkin da ya kowa ya komi shi kaɗai ke kishin mu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu shi ya mutum kuma ya aljan gwani daya masanin gobe ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu sai ka karanin ka salati gun shugaban yau har gobe ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu Ali kasa da sahabbansa sun yi aiki tun ɗazu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu ka taimaka wa talakawan kasar muna a cikin yanayi ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu sai da an kace karmiyo zaɓin ubangidan su balaluwa ya shawayo muke can kaniyar mutum jiya har yanzu bayya aka yi haka wanga kasa talakana a cikin yanayi ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu shi ke noma shi ke kiwo amma yau yana yanayi ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu ai barewa ba ta fi gudu a ce dan ta da gindi ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu da ruwa suka farawa wannan kuka sai faɗi ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu yunwa fatina ta kisa ga talauci ya karu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu Allah ka duba talakawa kai kaɗai ke kishin mu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu sai da an kace karmiyo zaɗin ubangidan su balaluwa ya shawayo muke can kaniyar mutum jiya har yanzu mun barkare yau sai ga kure ya zo zai ina mu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu to gagari ya ɗauki ashana lalle zai gona mu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu furen firmi mugun rami ka leƙa ka karfta mu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu damuna fasin tiye dawa 200 yankin mu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu har masara haka mun ka saita babu mai jin kayan mu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu shinkafa ko ta tsara 500 ne kwananta ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu sai da an kace karmiyo zaɗin ubangidan su balaluwa ya shawayo muke can kaniyar mutum jiya har yanzu wallahi ni tun tashi na ban yi tsammanin haka ba ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu in wani ya ce za a yi wannan macin zai sha jibga ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu wai amma yau ga talaka ta wasa ce abincinsa ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu yanzu gero ko kudawa da masara sun sha kansa ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu wallahi zaluncin nan kai ku ta yi karku fasawa ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu da lalle mun san tabbas akwai ranar komawa ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu sai da an kace karmiyo zaɗin ubangidan su balaluwa ya shawayo muke can kaniyar mutum jiya har yanzu lillahi Allah sarki na guda karɓi da mu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu kai ne guda mai kishin mu kai kaɗai ke kare mu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu yau ga yunwa ba mu tsaro talauci zai sheke mu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu in mun faɗa a ce mun zagi ya ake son kayan mu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu zanga ma ba ma yi da minyo sun share mu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu dan konan ɗin target ne suka shirya da su karya mu ya sakal dan gashi muna cikin daren jiya har yanzu sai da an kace karmiyo zaɗin ubangidan su balaluwa ya shawayo muke can kaniyar mutum jiya har yanzu tuya na gwani ma zai yi jawabi har ma fa ku saurara ya sakal
fito casa a zaɓen nan mai zuwa. Sakar gashi muna cikin daren jiya har yanzu. Talakawa ku saurara ku san wake kishinku. Sakar gashi muna cikin daren jiya har yanzu. An yi farko an ƙara ba mu ƙara ɗaukar su. Sakar gashi muna cikin daren jiya har yanzu. Shirman banza ma kenan ihu kai ba haushi ba. Sakar gashi muna cikin daren jiya har yanzu. Sai da an kace karmiyo zaɗin ubangidan sabalaluwa. Ya sharwayo muke can kaniyar mutum jiya har yanzu. Kashin kare ba yayin taki ba ku dudduwa. Sakar gashi muna cikin daren jiya har yanzu. Kaza me yin kwanta ɗaka ba rabon wani shaho ba. Sakar gashi muna cikin daren jiya har yanzu. Ga titi nan zama haye gara dai ba mu dudduba. Sakar gashi muna cikin daren jiya har yanzu. Da mota ta bunke ka baka ce ka rama ba. Sakar gashi muna cikin daren jiya har yanzu. Da direban ta makaho ne bisan biye burki ba. Sakar gashi muna cikin daren jiya har yanzu. Kurman baki na yau kenan ba kowa zai gane ba. Sakar gashi muna cikin daren jiya har yanzu. Sai da an kace karmiyo zaɓin ubangidan sabalaluwa. Ya sharwayo muke can kaniyar mutum jiya har yanzu. Jagal aka hau mulki taliya ba ta zare. Sakar gashi muna cikin daren jiya har yanzu. Tun mai hannu wannan aikin ya Allah ya rabba. Sakar gashi muna cikin daren jiya har yanzu. Har wanda ya ji yake ce uffan bai tanka ba. Sakar gashi muna cikin daren jiya har yanzu. Wanda yake da amincewa bai tufa ba. Sakar gashi muna Allah cikin ka daren karya jiya har da yanzu. kansu kasa zai mutuwar mage.